kira mai munna ki zamto mai damara aure bautar rabbi tabara lallai a yau baki da tsara leccara Ahmadi yayi kira hakuri saki kiyo digiri maganin mallakar miji shine sabo sassaken biyayya ne ki hada da saiwar haƙuri ne gaskiya garinta yana ciki ne shagwaba binyanta ki dai gane ku biyo ni za ku ji labari ki saka a turmin ƙaunarsa ɗauko ta ɓaryar begensa ki daka da girmama danginsa ki jiƙa a kwanin tausarsa uku safe da rana domin sa sai dai ki ba wasu labari Ahmad amana an baka to sai ka damke matarka duk da dai ba na shayinka domin na san halinka mai kyau ana so yayi wanka domin zai kuma tasiri yau ake gobe sai labari zuciya ta zaton alkhairi ga Ahmadi ya cika kairi gun maimuna ta yi annuri so ya kauda dukan jayayya to zama na tare ku shirya ladabi da biyayya hayya karki yadda da duk mai niyya farraka ku bar shi a baya tun da kin zama matan lalle sirrikan ku a tare ku kulle haka din shi ne zai sare gwiwukan mai bunku da sharri gaisuwar iyaye zan fara manya-manya zuwa yara duk da dai idan kuka saurara wasu babu su haka nasara lokaci ne ke tarara don Allah ku yi mun uzuri uban ango Allah ji kanka Hajji Haruna na mai maka Allah ya haskaka kabarinka kai ne kai tarbiyar ɗanka mama ta ango san barka Maryama kun ji uwa ta gari Hajiya Bilki na gaishe ki Hajiya Suwaiba sanninki har Khadija ma na sanyo ki fatan kairan a gare ki kaka ta ango gaishe ki Rashida tana fatan kairi Sala Ayuba a gaishe ka Jibril